matukar sarki. Shi ya kage barewa talla da dabbar nan gwanki, kuma shi ya yi koko wanda yake yanayin masaki. Ya tabaran na roƙon ka gare ni ka yo ɗauki, taimakan na yi waƙar abba ba zan buka zami ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama, al'umma ta Kano ga abba kabir na ya dawo, mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Salati gurin manzon ka rasulu gwanin baiwa, dan Amina da Abdullahi zazo na Qurayshawa. Ahalinsa kasa da sahabu ciki ba ni mantawa, wanda sun ka rike hanya ta sassaka ba su kaucewa. Auliya da dukan mabiyan sanna da ƙarawa, da isar sa muna roƙon ka kai mana yara ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama, al'umma ta Kano ga abba kabir na ya dawo, mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Sulma ga kada wanda ba ku amsa idan kun ji, nura ne da bayanin abba ku bar kula da gaji. Bani so na tunadar ranku da gaskiya akwai gurji, wanda dan kuli sanadinsa ya bar mu cikin juji. Duk da dai wahala mun sha ta mu bar yin karari, ya kamata mu rama haka ba zai zama laifi ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama, al'umma ta Kano ga abba kabir na ya dawo, mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Lokacin kwatar yancin ku kanawa ya dawo, yanzu za mu fashe kwakwa mu cire ta cikin bawo. Jura sara sai dai gamja a bar zancen gawo, masu tallan turmi su kwa kafa suke yawo. Abu za mu rike gwamnan mu huta da kai kawo, mu kawar da su zumbultun da ba su yi mana komai ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama, al'umma ta Kano ga abba kabir na ya dawo, mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Kushi ku sani san baya zama saman kwarya, ko da kai da wuya in garma ka jura da kwan kaya. Abba za mu kafa gwamnan mu rushe ginin karya, dan adan tafiya in an gaba a juyo baya. Mi farar aniya ne abba kabir kashin baya, mai faɗa ka ji za da faɗi bai kama da kucaki ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama, al'umma ta Kano ga abba kabir na ya dawo, mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Bari yadda kuka yi dan ku hadari sama sai kallo, magani da duhu haske na farin wata ya bullo. Inda da ka gano zaki to yana gaban kolo, abu ne ra'ayin manyan mu da yara da ke kwallo, wanda ke ga zagayyar su duka shi daya kwaltilo. Baka ki wanda in ya tsaya duba za su kusanto ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama, al'umma ta Kano ga abba kabir na ya dawo, mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Da kin tafiya daɗin ta gaba sagwarzo, wanda za ya iya ya fuka da miyar da maɗauro zo. Ba mai kyau ga maciji tun da na lura yana cizo, jarumi gajiya bai santa ba mun dafa mai kwazo. Gaban tili a gaban mu bar kwaɗayin ƙanzo, abba za mu bukar mu bi wanda ba zai mana komai ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama, al'umma ta Kano ga abba kabir na ya dawo, mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Tun da baya rashi da sani ya saka muka ɗau bera, yanzu mun da mun gane muka zo da batun gyara. Abada ga kabir Yusuf zakaran sai yake tara, mu taya shi cire naman da yake bakin kura. Takararsa ta al'umma abba bai da guda tsara, masu kwashe kuɗin jama'a ba su tsina na komai ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama, al'umma ta Kano ga abba kabir na ya dawo, mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Ba mu so mu ba an kaka wanda ke guzurin tsufa, ga shi gurri ya gurzo ne zakararsa akwai tsirfa. In ka gan shi kamar namiji yanayinsa na kakkarfa, ku fito mu bi mai burin ya saka mu cikin rumfa. Sanda ba ya zama gwamna mu cira su zazzafa, da ruwan mu cikin buta su ko sun fi biɗar kwalba. Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama, al'umma ta Kano ga abba kabir na ya dawo, mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki
abba gaida ruwan zanzan ba a karyata sarkinka, wanda za a saka turu bai bi ɗaraye mai girka, lokaci alƙali ne bai jira dan kowa ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata su ne fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nani ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Labule asirin ɗaki a batun tuni ka girma, na kira ka tsirin kauci wanda ya zama shanema. Kada mu da jayayya dole sun gaji sun sauma, sanda za ka yi alkhairi dinga yi da hannun dama. Ko shiru kai sa gane abba ba ka bidar gulma, wanda duk ya tare ka karo to ba zai ji da daɗi ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata su ne fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nani ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Fakura ta tsakanin su karara su fagen suna, kainuwa ajiyar Allah da na jin tsoron rana. Ko mu ciji dogo ne ba ya kai sansan tana, na kira kai tun gamba sai da kai ya kai zana. Abana mu kashin kure wanda ke wahalar tauna, ga kamala mu kazarce masu zubu da yan duba. Barabo da gwani ba mayar da kamata su ne fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nani ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Dan kabiri irin kirki da jima'i ma kyaure, fili kara gudun doki in ana maganar tsere, inda da aka tsara a garuwa jikin baure. Abakar ka gaza dukkan makiya da kasan sare, a buge da karo rago ne ya gagari dan taure. Abakar ka ji komai dan ba su fi ka kuzari ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata su ne fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nani ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Kauce gaba mun bi ka kauye kare cikin birni, so muke ka zama gwamna bana ba wani rudani. Sigari da ido zaki a baka ku gaban raini, wanda suka matsa neman ka kanai musu sabani, inda kai jama'a ke bin ka ta dama zuwa hauni. Ga gwanin da muka yi zaɓi ba mu nuna kuma ma ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata su ne fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nani ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Kudirin kana alkairi ki saka musu jin haushi, ka taho da niyyar aiki tanadin suka rusa shi. Ka kawai wai mai shirri roki rabbi ya kauda shi, dan gerisi ya rage abba inda ranmu da numfashi. Zaka karɓa kujerar ka wanda owa ya hau bashi, kai gwamnati mai da'a ba ta cusa iyalai ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata su ne fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nani ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Zama kawo da su cin naka su yi kawai da sassafe, lokacin a kafa a tsare ne mu lura da yan yarfe. Masu ja da nufin Allah yau batu na san shafe, tunda jalla yana son ka makiyanka suna gefe, su bige ka su doke ka ko su yanka bakin karfe. Furicin su ba zai canja kadara ta makagi ba. Barabo da gwani ba mayar da kamata su ne fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nani ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Sadar da suke yi ma ba ta yi maka komai ba, in sun maka bakin fenti sai a bi su da jar lamba. Suka ba talaka yanzu ma baka saɗan ba, daɗi ko wahala bayan ka muke ba mu juya ba.